Bayan ɗaure wani yaro ɗan shekara 5 da sarƙa da kuma hana shi abinci na tsawon kwanaki 3 da mahaifinsa ya yi a Bauchi, yanzu haka asirinsa ya tonu. Ni dai jami'an rundunar 'yan sandan jihar Bauchi suka ceto yaron ɗan shekara 5 da mahaifinsa ya ɗaure shi da sarƙa kuma ya bar shi cikin yunwa na tsawon kwanaki 3. Citan yaron ya biyo bayan samun wani rahoto daga makwabtan da abin ya shafa a unguwar Gwallagan Mayaka a cikin babban birnin Bauchi. Rundunar 'yan sanda ta samu labarin cin zarafin yaron ne a ranar 3 ga watan Yulin 2024 daga dagacin ƙauyen Gwallagan Mayaka da ke Bauchi. Ya ba da rahoton cewa ya samu labari daga wani saurayi mutumin kirki wanda ya bayyana cewa matarsa Amina, ba sunanta na asali ba, ta sanar da shi cewa ta ga wani yaro makwabcinsu ɗan shekara 5 an ɗaure shi da sarƙa a cikin wani ɗaki da ke adireshi ɗaya da su. Da sauri Amina ta duba yaron don tabbatar da halin da yake ciki, ta same shi kwance a sume, an ɗaure shi da sarƙa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Ahmad Muhammad Wakil ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a Bauchi a ranar Juma'a, inda ya ce bayan samun labarin, tawagar jami'an 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin CSP Mubarak S. Baba, DPO na Dutsen Tanshi, ta koma wurin da abin ya faru, inda suka ceto yaron. Sanarwar ta bayyana cewa yayin wata tattaunawa da aka yi da shi wanda abin ya shafa ya bayyana kansa da Husaini Abubakar, ya bayyana cewa mahaifinsa mai suna Abubakar Nuhu, mai shekaru 50 wanda aka fi sani da Wanzan, na Gwallagan Mayaka ya ci zarafinsa. Yaron ya kuma bayyana cewa mahaifinsa ya tare shi inda ya yi kwana 3 ba tare da ya ba shi abinci ba, yana tsare. A cewar sanarwar, kwamishinan 'yan sandan jihar CP Awwal Musa Muhammad ya umarci jami'in ɗan sandan shiyar DPO da ya kama wanda ya aikata laifin domin gudanar da bincike tare da gurfanar da shi a gaban kuliya bisa aikata laifin. Wakil ya ce yayin da ake yi masa tambayoyi, an kama wanda ake zargin Abubakar Nuhu, wanda aka fi sani da Wanzan, da laifin cin zarafin yaron. Wanda ake tuhumar ya yi ikirarin cewa ya tsare yaron ne domin ya hukunta shi saboda satar kayan makwabcinsu, kuma wani abokinsa ne ya ba shi shawarar yin hakan. Kakakin 'yan sandan ya ce CP ya umarci DPO da ya mika ƙarar zuwa sahin binciken manyan laifuka na jihar, kuma ya umarci mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da sahin da ya binciki lamarin cikin hikima.